Assalamualaikum. Idris, malaka. Ana na gyara waka. Ka san muna nan bisa ayyuka su muna yawa kwanan ga. To na kyau. Ni ma wata waka ta ni nike so in buga musu ya ta nizo kame aran sama. To kai ma ka iya waka kenan. A sosai mu da mun kai yayin da su bambarle. Ashe. Sosai fa. To bari ina shirya ma kiɗi yanzu sai a sa ma waka insha Allah. To shi kenan insha Allah. Amma kan da bisani nan kana iya dan fara rera sai mu jiya wadda murya ta da fita. To ne na ko. To ba matsala. Ne na ko. Rera insha Allah sa mu sa ma dan kiɗa sai ka dan rera ka dan mu ji wadda ta. Muna nan ka saka. A'a. Samun na kiɗan ne wannan sai ka rera yau kuma. Sai ka rera. Fara. Da fara. Ya kashi.